Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ma ga mu da ci gaban labarinku na Zuma, ga zaƙi ga harbi, maganin kisse da wuta. Idan kai kuki ya kasance baƙi a tashar mu, ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro sai ku biyo mu. Sai ga su sun zube a ƙasa, jikin shi na rawa ya ce, "Oh my God, the pleasure is killing me, oh yes," ya faɗa out of control. Yana ƙara matse ta a jikin shi, gaba ɗaya Jidda kam ta tsorata jin abin da ya ce. Shi kuwa duk ya fita hayyacin shi ganin ta ƙi mai yadda yake so ne. Yasa ya kai ta kwance a nan ƙasan, ya saka hannu biyu ya yaga rigar ta gida biyu. A take kyawawan na shanunta suka yi mai maraba. Wani irin yawu ya haɗiye cikin rashin sanin abin yi, ya kai hannayen shi kansu tare da matsa su da ƙarfi, yana jin numfashi. A wannan karan kan ihu Jidda ta saka tana ƙoƙarin ture hannun shi akan na shanunta, cike da tsoron wannan sauyin nashi, domin ita kan wannan siffar ta fi mata kama da ta dodanni akan siffar shi ta baya. Kuka sosai ta saka mishi domin ta gama yadda neman tsinke mata na shanu yake. Shi kam ya gama ruɗewa, hannu biyu ya saka ya tallafo ta tamkar ya ɗauko jinjira. A haka ya ɗora bakin shi akan na shanunta, yana zuƙa yana kuma takawa zuwa kan bed da ita. Sosai kukan Jidda ya ƙaru domin ba ƙaramin zafi take ji ba, yadda yake ja mata kan na shanunta. Yana sha kamar ba babban yayanta ba. Yana isa kan bed ɗin ajiye ta kawai daga hakan, kuma bai saki na shanun ba. Yana sha yana murza ɗaya, sai gurnani yake yi tamkar zaki. Ba yadda Jidda ba ta yi ba ta ƙwace na shanunta, amma ta kasa. Sai da ya gaji dan kanshi ya saki, zuwa lokacin ta yi kuka har ta gode Allah. Yana sakin na shanun ya tattaro nashi da kan ya tattare wuri ɗaya saboda jaraba. Ya saka mata kan a baki har da riƙe mata. Kana ya saka hannu ɗaya ya tallafo kanta yadda zai ji daɗin saka mata a baki ta sha da kyau. Amma ta ƙi kamawa, sai kuka take. Shi kuwa murya kamar zai saka kuka ya ce, "Oh God, ki sha mun ko na ci gaba da shan naki wallahi." Ya yi maganar kamar ba shi ba. Ai ko baki bai gama rufewa ba, ta cafki nimful ɗin ɗaya ta saka a baki. Ta shiga yi masa wani irin tsotsa tamkar za ta zuƙo ruwa a ciki. Wani irin back up AGA yana ƙara matsa kanta ya ce, "Oh God, please don't stop." Ya faɗa yana zare nonon jin yana neman zaucewa. A haukace ya ƙara ware tawul ɗin da ya rage a jikin shi. Aiko Hajiya AG ta yi wani irin tsalle ta fito tana haniniya. Ga ta ƙatuwar gaske fara sol masha Allah, ta jika ta batse ga ƙarfi tamkar ƙarfi. Ga wasu jijiyoyi sun yi furɗa-furɗa a jikinta sun cika da ruwan daɗi. A haukace ya riƙo ta tare da riƙo hannunta ya ce, "Wayyo Allah ma ce, touch it please." Ya ƙarasa zancen da ihu jin ɗumin hannunta a kai. Buɗe idonta da suka sha kuka ta domin ganin inda ya ɗora mata hannu, saboda ta ji ana mata numfashi kamar kuɓuɓuwa. Ai tana yin arba da wannan kinkimemiyar halittar, bata san lokacin da ta ɓandare wani irin ihu ba. Tana zaburowa a gigice ta duro daga kan bed ɗin. Tana, "Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Jadda fifin babban yaya maciji ne wallahi, kashe ni zai, inna lillahi, na shiga uku. Don Allah jama'a a kawo ɗauki, wayyo kashe ni zai yi, wayyo." Da gudu ta nufi ƙofa tana ihu, sai dai tsalle ɗaya ya damƙo ta dawo, ba tare da ya damu da ihun da take yi ba. Ya mayar da ita kan bed ɗin ya zauna jikin shi na rawa, ke ƙare mata kallo. Ya ga iya gaskiyarta ta ji tsoro. Janye sumar shi da ta zubo ya riƙo antena ɗin, tare da dawowa daidai bakinta kafin ya buɗe baki kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Oya ki ma daina jin tsoronta mai ji. Kawai ki yi abin da na ce idan kina son komawa gun Jadda." Ɗan shiru ya yi kafin ya ƙara cewa, "Idan kuma ba haka ba na yi da kaina, kuma wallahi na ki mai da ke gidan." Ya ƙarasa zancen yana kallonta, wani irin tsoro ya ƙara rufe Jidda. Ta shiga tsaka mai wuya, domin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ganin ta rintsa idonta tana hawaye ne, ya sa ya ƙara goga mata antena ɗin a kan lips ɗinta. Cikin wani irin voice ya ce, "Oh yes my J, sha mun please." "Wayyo Allah antena ta, don Allah ki sha. Wallahi zan cuta, please my J." Ya faɗa cikin ban tausayi kamar a bakin shi aka fara Hausa. Ya ƙarasa zancen da ihu jin yadda Jidda ta buɗe bakinta ta matse antena ɗin. A hankali ta fara tsotsarta, tana jujjuya harshenta a kan kewayenta, cikin tsoro da taraddadin abin da kaji ya dawo. Kafin ta sauke bakinta ta fara bashi wani irin tsotsa, wanda ita kanta ba ta sanya aka yi ta yi shi ba. Kawai dai ta saka kanta ne komai ta kwanjama. Sosai take zuƙo antena tamkar za ta zuƙo ruwa a cikinta.
Wani irin ihu AJ Barham ya saki yana faɗa, wayyo Allah na, sha min antena take, wallahi daɗi. Oh ya rabbi, please baby ki cinye ta duka da daɗi. Ya faɗa yana ƙara danna kanta da duka hannayen shi biyu. Kana ya fara harbin bakinta da ƙarfi. Yana wani irin ihu yana sambato. Gabaki ɗaya ya rasa inda zai saka kanshi. Wani irin mugun daɗi yake. Tunda yake bai taɓa kasancewa da mace a haka ba sai yau. Duk da yake rayuwa a cikin Turawa. Jidda kam ido ya rena fata. Domin ba kaɗan yake zira antena ɗin shi a bakinta ba. Komai da ƙarfi yake, ba abin da zai yi a hankali. Ko da yana cikin hayyacin shi, tunda yana ji da ƙarfi. Balle yanzu da ya riga ya gigice lokaci ɗaya. Wayyo daɗi, wayyo antena ta maje, wayyo. Ya faɗa a gigice yana buga mata AJ ɗin shi da ƙarfi. Kafin ya fiddo ta waje, jikin shi na karkarwa. Yana faɗar wayyo maje, wayyo, ki riƙe sosai. Oh daɗi. Ya faɗa a haukace yana fidda abin da bai taɓa fiddawa ba tare da mace duk tsawon rayuwar shi. Sosai jikin shi ke mazari, yana jin nutsuwar zuciya na shigar shi. Kusan minti 2 yana rufe da ido kafin ya zube a kan bed ɗin yana mayar da numfashi. Jidda kam sosai take kuka domin har ga Allah hankalinta ya yi matuƙar tashi akan abin da yayin nata ya yi mata. Domin ganin abin take kamar a mafarki. Wai dama ya Farhan ɗan iska ne bata sani ba. Duk wannan abin yanzu shi ne ya yi mata. Wannan tambayoyin ne ke ta yawo a ƙwaƙwalwarta amma sam ta kasa samun amsarsu. Shi kuwa ya jima kwance yana mayar da numfashi, so yake ya tashi ya yi wanka amma kunya ta hana shi ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Gashi yana jin kukanta har cikin ran shi, sai dai bai san ta ina zai fara rarrashin ta ba, domin shi sam bai san ya ake lallaɓa mace ba. Ganin dai yana ƙara ɓata lokaci a kwance ne, yasa ya janyo blanket ya naɗe jikin shi da shi, tukunna ya sauko daga kan bed ɗin ya nufi toilet ba tare da ya kallo ko inda take kwance ba. Haba, ai wani mugun baƙin ciki ne ya ƙara rufe Jidda. Hakan ya sa ta ɗandara wani ratsinannen ihu tamkar kamun aljanu. Tana faɗin, wayyo Allah, wayyo Jadda, na bani na lalace. Babban yaya ya yi min ciki, shi kenan na zama mai cikin shege. Za a ringa nuna ni a gari. Wallahi shi ne ya min ciki, ɗan iska ne Jadda. Da nono ya sha, ya cire min kan nono. Wayyo mazaunai na, wayyo jama'a. Dadda ka taimake ni, cire min nono zai yi. Ai wani irin waro ido AJ bai san lokacin da ya kawo kan bed ɗin ba. Yana riko ta a razane ya ce, lafiyar ki kuwa? Me hakan? Ya faɗa yana riko kafafunta duka cikin mugun mamakinta. Bata ce masa komai ba, sai zamewa da take neman yi a jikin shi. Tana ƙara sakin wani sabon ihu cikin ɗaga murya take cewa, wayyo Allah Jadda ya ƙara dawowa, Ibba ku zo ku gani, wallahi ƙara sani yake so ya fasa min baki da fimfin fitsarin shi. Wayyo Allah babbina, ya Yusuf zo ka ga. Ai bai bari ta ƙarasa ba, ya saurin saka bakin shi cikin nata, gaban shi na dukan tara-tara. Ya shiga tsotson lips ɗinta domin bai san me zai mata ta yi na wannan ihun ba. Gashi tana barazanar fasa mai kunne. Mutsu take sosai tana neman kwacewa amma ya ƙi bata dama. Bayan da ta iya haka ta yi lamo tana sauraron shi. Shi ko sosai yake kisin ɗinta. Sai da ya ji ta yi lamo tukunna ya zare bakin shi daga nata. Tare da zuba mata golden ices ɗinsa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Da ta hausi ne da rigima lokaci ɗaya. Ai tana jin ya saki bakinta ta kwafa fuska tare da ɗagowa tana kallon shi. Sai dai ɗagowar da ta yi ne a kan siraɗi domin tana ɗagowar idanunta ya sauka a kan murɗaɗɗiyar antena ɗin shi. Da take tsaye duk da ta fidda ruwa. Ihu ta ƙara saki tare da zabura ta miƙe tsaye a kan bed ɗin za ta arce tana wayyo Allah maciji. Cikin sauri ya riƙo ta ya maida ta zaune yana ƙoƙarin saka ta a jikin shi. Sai dai ina fir ta ƙi yadda ihu kawai take. Gaba ɗaya ta birkita masa har ya fara tunanin me yasa ya taɓa ta. Cikin raunin murya ya ce, ki ma Allah ki nutsi Jidda. Ya faɗi sunanta yana jin shi abinda bata taɓa ji ba a bakin shi. Jin ya ce Allah ya sa ta ɗan dakata domin dama can ihun na iskanci ne. Amma duk da haka sai da ta tura baki murya cike da shagwaɓa ta ce, to ka rufe wannan macijin naka kar ya sare ni. Ta ƙarasa zancen tana nuna masa antena ɗinsa. Kallon inda take nuna masa yi. Ai wata irin kunya ta ƙara rufe shi domin shi har ga Allah bai san blanket ɗin da ya ɗaura ya cire ba. Maybe lokacin da ta saka ihun farko ne kafin ya hauro gadon zanen ya cire. Yanzu kuma inda yake babu komai wanda zai yafa. Idan kuma ya ce ɗaukowa zai yi sai ya miƙe kana kuma ba zai iya miƙewa ba domin baya so ta gan shi a tsaye tsirara. Ganin ya yi shiru duk ya duburburce ne ya sa ta ƙara sakin kuka mai ɗauke da tsintsar taɓara tana cewa, ni wallahi sai ka rufe wannan abin kar ya cije ni.
Wayyo Jadda, ai bai bari ta ƙarasa ba ya fisgo filan da ke kan bed ɗin ya ɗora a kan girman shi kafin ya ce it's okay shikenan ki nutsu na rufe please kin ji. Ya faɗa cikin sanyin murya. Shiru tai bata ƙara cewa komai ba sai shashshekar ƙarya da take tana jan hanci. Ganin hakan ya sa AJ yin ƙasa da murya very slow ya ce I'm very sorry please ki daina wannan ihu kin ga zaki janyo hankalin mutane akan mu kin ji. Wani banzan kallo ta watsa mai kafin kawai ta ƙara ɓare baki za ta saka wani sabon kuka. A cikin sauri AJ ya riƙo hannunta duka biyu yana faɗar ki wa girman Allah ki daina wannan kukan in dai ni ne ba zan ƙara ba please. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Shiru tai tana kallon shi kafin ta ce ni wallahi ba zan yi haƙuri ba idan baka ƙara ba shi wanda kai wa zai biya shi kuma ya zan yi da cikin da kai min yanzu ni wallahi sai na gaya wa Jidda kuma ba zan haƙura ba. Ta faɗa cike da tabara. Dafa kanshi cikin gajiyawa ya ce ya salam shikenan naji wanda ne zan biya kuma ni wallahi ba miki cikin komai ba please forgive me ce. Ya faɗa cikin gajiyawa. Wani kallo ta masa na rainin hankali kana ta ce kan ubancan baka min ciki ba shi taɓanin da kai ba kuma ka kusan tsinka min kan nono duba baka ga. Ta ƙarasa zancen tana ɗago masa kan nononta tana shafa inda take jin zafin. Wani irin tashi tsikar jikin shi ta saboda furicinta da kuma aikinta. Sai dai kafin ya yi magana ta ƙara cewa kuma ka saka min wannan ƙaton macijin a baki. Ya din kamar makoshi na zai yage shi ne za ka ce ba ka min ciki ba ka min wayo ka cuce ni to wallahi ni ba zan yarda ba kuma sai an zubar da shi. Tana magana tana matsar ƙwalla gaba ɗaya ta gama jigatar da AJ domin shi sam baya son yawan magana. Yanzu ne kanshi zai fara ciwo. Cikin mugun mamaki yake kallonta yana tunanin wai anya kuwa Jidda za ta canza. Yanzu duk wannan natsuwar da ilimin da ta samu amma bai hana ta wannan rigimar ba. Yana can ya lula duniyar tunani ya ji sautin kukanta a cikin dodon kunnen shi. Da sauri ya dawo hanya cikin gajiyawa ce it's okay yanzu ya kike so ai. Ya tambaya domin ya matsu a kawo ƙarshen rigimar ya yi wanka. Baki ta turo gaba kana ta ce ka kai ni asibiti a cire cikin nan kuma a duba min kan nono na idan bai samu matsala ba. Kuma idan an cire ka je gida ka gaya wa Jadda da kanka kai ne ka min ciki amma an zubar. Ta ƙarasa zancen tana share hawayenta. Duk da cewar ya ƙara shiga tsananin mamakinta amma saboda ya kawo ƙarshen abin ya ce it's okay zan yi hakan bara na yi wanka. Kai kawai ta ɗaga mishi shi ko ya miƙe ya shiga toilet zuciyar shi fal tunanin yadda zai bullo wa Jidda ya samu salama. Wanka ya fito kafin ya ce ta je ta yi ba musu ta miƙe tana tura baki gaba ta nufi toilet ɗin. Wanka dai ta gama sai dai gaba ɗaya ji take nimfil ɗinta kamar za su cire. Ta ja wa AJ Allah ya isa babu adadi kafin ta gama wankan. Ko da ta fito ya shirya cikin ƙananan kaya na shan iska yana kwance gefen bed ɗin yana duba wayarsa. Harara ta banka mishi ta kasan ido tana auna girman shi a ranta. Kafin ta ce ni ba ni da kayan da zan saka ta faɗa tana turo baki tunda ya yaga mata riga. Shiru ya kamar bai ji ta ba yana ta aikin shi. Hakan kuwa ba ƙaramin kular da ita ya ba da ƙarfi ta saka ihu tana daddara ƙafafunta a ƙasa wanda ya sa AJ sakin waya a zabure ya miƙe zaune yana faɗar what happened. Ya faɗa yana riƙo hannunta cike da iskanci irin nata ta ce to ba kai bane ina tambayar ka wani kaya zan saka tunda kaya ganawa amma kai mun banza. Oh ya salam I'm sorry ina aiki ne ga ya can za a kawo yanzu. Bata ce komai ba sai famar ƙiƙƙifta ido da take yi. Ganin ta yi shiru ya ce ga abinci je ki ci. Kallon inda yake nuna mata tai kafin ta miƙe kawai ta nufi inda abincin yake. Soldier's House. Yau ma kamar kullum kuma kamar yadda suka saba a tare suka shigo gidan bayan sun dawo daga aiki. Gaida iyayensu suka yi kafin suka nufi dining dukkansu domin yin dina kamar yadda suka saba 6 na yamma gudun kar su ci abinci mai nauyi da dare. Bayan sun zauna ne Ibba ta yi saving ɗinsu suka fara cin abincin hankali kwance amma Khalifa jujjuya spoon ɗin kawai yake. Gaba ɗaya suna lura da shi tun lokacin da babban yaya ya kai Jidda school gaba ɗaya ya canza ya koma wani sululu da shi. Ga shi ma babban yayan tun ranar da ya ɗauke Jidda bai ƙara dawowa gidan ba domin baya so iyayen nasu saka shi ya dawo da ita. Sai a waya duk yake sanar musu ya bar ƙasar. Aiko Datti ya yi faɗa kamar zai ari baki kuma ya kira Farhan ɗin ya yi masa test daga ƙarshe ya ce zai yi maganin shi. To yanzu kuwa suna gama cin abincin Jadda na fitowa. Suka gaida ta dukkansu sai dai ba wanda ta amsawa. Kallon Kanal Yusuf dai murya cike da rauni ta ce Yusufa har da kai ka kawo min jikata ko Yusufa
kai ma haka za ka yi min kamar yadda Junaidu ya yi min yawo da hankali. Don Allah idan wancan mai jajayen kunnen ya kashe min jikata ne ku gaya min gaskiya. Yau fa wata 8 kenan da ya bar gidan nan da ita babu labarinta. Haka shi ma babu shi. Idan wani abun kuke ɓoyewa ku da iyayenku ku gaya min gaskiya don Allah. Ta ƙarasa zancen tana share hawaye da gefen zaninta. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi domin tun da aka kai Jidda school Jadda ba ta taɓa maganar mutunci mai ɗauke da karyewar zuciya irin yau ba. Kullum masifa take akan a kawo mata jikarta. Ranar har da cewa sai ta ƙone gidan amma ba wanda ya bi ta kanta. Sai dai yau gaba ɗaya ta kashe musu jiki. Cikin sauri Kanal Yusuf ya riƙo ta tare da rungume ta ce, don Allah ki yi haƙuri Jadda. Wallahi ba abin da ya samu Litin, tana nan lafiya. Domin babban yaya ko wanda bai sani ba in dai mace ce ba zai iya cutar da ita ba. Balle kuma ƙanwar shi na miki alƙawarin insha Allah cikin satin nan za ki ganta. Ko dai na ɗauko ta ko wanda ya kai ta da kanshi ya kawo miki ita. Ya faɗa yana rungume ta dukkan su shiru suka yi suna kallon ta cike da tausayi. Kafin duk suka silale suka bar fat ɗin. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman. Domin matan sunna idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata shi ma wannan fagen naki ne uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Khair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kuwa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 070-309-2176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. Yau ma dai anan zan dakata masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku wanda Dr. Yasmin ta wallafa. Da wannan nake cewa idan kai koki ya kasance baki a tashar ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za ku sani. Ina godiya masu sauraro.